wannan ne farkon zuwan ku na channel ku danna mana alamar subscriber sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum jama'a. A wannan bidiyon ina so zan yi magana game da CPN, masu mining ɗin CPN. To CPN ya shiga kasuwa, a yanzu haka CPN ya fito da daraja sosai, kuma muna tsammanin conversion da za su yi, za su ba wa kowa CPN mai matuƙar yawa sosai in Allah ya so ya yarda, yanda muna tsammanin zai yi wannan. To game da bayanin yadda ake KYC, to KYC a yanda suka kawo dole sai ka yi kwana 5 kana shiga nan wajen streak ɗinka ya kai kwana 5, sai kai shiga na kwana 5 kullum baka yi fashin mining ba, streak ɗinka kwana 5. Yau ga KYC za ka zo ka yi, amma ga nan ka je ka yi following ɗinsu na Twitter ɗinsu, ga account ɗinka nan wajen da za ka shigo gashi nan, da komai bayananka za ka kalla da ka yi amfani na yin CPN. To mutane kowa sai ya je ya mai da hankali wajen mining ɗinsa. Bari mu je kuma Twitter ɗinsu ku ga bayanansu da price ɗin da CPN ya fito da shi a halin yanzu, ko zan nuna muku a wannan bidiyon. Yauwa a halin yanzu kun ga yanda price ɗin CPN yake, yana $4.3 a cikin coin market cap ɗin nan. Kun ga shi, gashi nan yana harba 4.3 market cap, ga market cap ɗinsa nan ƙasa. To yanzu dai shawarar da zan ba mutane shine sai mutane su dage da mining ɗinsa nan da zuwa ƙarshen watan nan da za mu shiga zai tsaya mining ɗin CPN. Kowa ya samu ya streak nan na kwana 5 ya samu ya KYC game da shi. Bari in je in ƙara nuna muku streak kwana 5, kowa ya samu ya je streak nan kwana. Na manta kuma ga wannan ƙarin bayani zan ƙara muku. Kun ga gashi nan kwana 7 da shiga kasuwansa, kun gan shi kwana 7 da shiga kasuwa yau. Gashi nan yana harba ga price ɗinsa a yanzu, ga date ɗinsa nan na price ɗinsa da yayi. Kun ga kuɗaɗen da suka hau kansa kenan nan wajen, shi ne wanda suke kansa yanzu a halin yanzu, kuɗaɗen da suke kansa. To wannan ba abu ne da za mu yi wasa da shi ba. Ga kuma high price ɗinsa da ya je shi ya ɗan sauko ne a kan yanda yake ɗazu. Kun ga yanda yake tsare-tsaren sun dai. Shawarar da zan ba mutane gaskiya, wannan ba abun wasa bane, kar mutane su yi wasa da shi. Allah ya so ya yarda. A nan zan dakatar da wannan bidiyon. Assalamu alaikum jama'a. A wannan bidiyon ina so zan yi magana game da CPN, masu mining ɗin CPN. To CPN ya shiga kasuwa, a yanzu haka CPN ya fito da daraja sosai, kuma muna tsammanin conversion da za su yi, za su ba wa kowa CPN mai matuƙar yawa sosai in Allah ya so ya yarda, yanda muna tsammanin zai yi wannan. To game da bayanin yadda ake KYC, to KYC a yanda suka kawo dole sai ka yi kwana 5 kana shiga nan wajen streak ɗinka ya kai kwana 5, sai kai shiga na kwana 5 kullum baka yi fashin mining ba, streak ɗinka kwana 5. Yau ga KYC za ka zo ka yi, amma ga nan ka je ka yi following ɗinsu na Twitter ɗinsu, ga account ɗinka nan wajen da za ka shigo gashi nan, da komai bayananka za ka kalla da ka yi amfani na yin CPN. To mutane kowa sai ya je ya mai da hankali wajen mining ɗinsa. Bari mu je kuma Twitter ɗinsu ku ga bayanansu da price ɗin da CPN ya fito da shi a halin yanzu, ko zan nuna muku a wannan bidiyon. Yauwa a halin yanzu kun ga yanda price ɗin CPN yake, yana $4.3 a cikin coin market cap ɗin nan. Kun ga shi, gashi nan yana harba 4.3 market cap, ga market cap ɗinsa nan ƙasa. To yanzu dai shawarar da zan ba mutane shine sai mutane su dage da mining ɗinsa nan da zuwa ƙarshen watan nan da za mu shiga zai tsaya mining ɗin CPN. Kowa ya samu ya streak nan na kwana 5 ya samu ya KYC game da shi. Bari in je in ƙara nuna muku streak kwana 5, kowa ya samu ya je streak nan kwana. Na manta kuma ga wannan ƙarin bayani zan ƙara muku. Kun ga gashi nan kwana 7 da shiga kasuwansa, kun gan shi kwana 7 da shiga kasuwa yau. Gashi nan yana harba ga price ɗinsa a yanzu, ga date ɗinsa nan na price ɗinsa da yayi. Kun ga kuɗaɗen da suka hau kansa kenan nan wajen, shi ne wanda suke kansa yanzu a halin yanzu, kuɗaɗen da suke kansa. To
To wannan ba abu ne da za mu yi wasa da shi ba, ga kuma high price ɗinsa da ya je shi ya ɗan sauko ne a kan yadda yake ɗazu. Kun ga yadda yake tsare-tsaren. Sun dai shawarar da zan ba mutane gaskiya wannan ba abun wasa bane kar mutane su yi wasa da shi. Allah ya so ya yarda. A nan zan dakata da wannan bidiyon.